أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله نقرأ سورة الحج لقى آية 49. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. kace ya ku mutane, wannan hidabi ga duk mutane gaba daya, ba mu'mine kadai ba, duk mutane ko menene ma addinin su, mu'minai da waɗanda ba su imani ba duka. Ya ku mutane gaba ɗayan ku, to ku sani na ma'ana lakum nadhirun mubin, ni gare ku mai gargadi ne mabayyani, mai bayyana gargadi. Wannan bayan cikon magana baya muna batun yadda Allah ta'ala ke bada bayanin ya aiko annabawa ya zuwa alƙaryu daban-daban, suka ƙaryata. yanzu ga kangayen gine-ginen su nan ana iya gani, kangaye ganoyi wanda ba kowa a ciki, da rijiyoyi ƙauratattu wanda ba kowa a wurin. to da mutane za su tafiya da su da sai zama suna da idon gani da kunne ji, don dama ba ido ne yake makanta ba, zuciyar da ke kirji ke makanta. to su kuma wani mutane suna cewa to a kawo azaba ma kawo, kuma azaba tabbas da alƙawarin Allah na nan ba zai fasa ba. to shine yake cewa kuma to kace duk ya ku mutane fa mai bayyana gargadi ne gare ku, illa iyaka na wake in na bayyana gargadi gare ku, in abin ya zo kuma dai ko ku kai makawo. to walladina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa rizqun karim, wanda suka yi imani suka ayyukan kirki gare su akwai gafara daga wajen ubangijinsu da arziki na karimci, aljanna ke. Gargadi ne nake muku, bayyana muku gargadi. wanda suka imani suka aikin kirki, to su sun tsira. Allah ubangijin su ya yafe musu, ya ba su da wamman arziki, rizqun karim ke. wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika ashabul jahim, waɗanda ko suka yi aiki a ayoyinmu, in ji Allah, suka aiki a ayoyinmu wani suna masu gagarar da ayoyin, wato su tabbatar abin bai yi ba. wato idan manzo ya zo da sako, waɗanda suka yi imani suka aikin kirki lafiya da waɗanda kuma suka yi kokarin su hana su sa abin yayi ba zai yi ba samsa. su wanda sun alladina sa'u fi ayatina mu'ajizin injil, wanda suka aiki a cikin ayoyin mu su suna masu gagararwa. me ma'anar garar su tabbatar abin bai yi ba, frustrating, sai frustrating din annabi, su ana abin kiwa. su suna kokari ne su ga cewa sakon nan da yake so isar da gargadin nan ga mutane, to bai je ga mutanen ba, kuma abin bai nasara ba, bai tabbata ba, addinin bai yiwu ba. don abin da ya faru kenan lokacin da Allah ya ko wannan annabi. lokacin da Allah ya ko wannan annabi, wasu sun yi imani kalila, amma wasu sai suna kokarin su ga cewa abin bai kai hasiyarsa bai bayyana ba, a sani ba, a san da shi ba, bai bayyana ba sam. mutane ba su ji ba, kuma ba imani ba, kuma su karasa abin ma tun kafin ya karfi. tun a Makka su mutsuke shi a huta, su kenan sun huta, babu sakon kira. har manzon nan ya hijira ba su fidda rai ba, suna ganin cewa in aka kai hari aka rutsa da shi sai a mutsuke shi. da aka kai harin Badar, ana ganin kamar rana an kammala sai bai yiwu ba, amma ba su dandara ba, suka kawo Uhud suka sha da kyar. to suka so su yi Hudaybiya, shi ma dai Allah ya hana, aka yi yarjejeniya, suka zo suka yi gangamin a azab, suka ce wannan na ƙarshe kenan da wahayin Yahudawa. so ko yayi bin Ahzab suka ce dalilin yasa shi manzo Allah yake ta nasara akan su, don yana masa doki daidai ne,
inda za su haɗu gaba ɗayan su gangami sai su murkushe shi kawai gaba ɗaya. To sai suka wo gangami ɗin da yahudu da quraishu da kabiloli daban-daban aka rufa da madina gangamin azab. Allah ya tarwatsa wannan bai yi ba. duk wayannan me suke kokari su tabbatar sakon bai kai rana ba, ba gan shi ba, bai ga hasken rana ba, sai an mutuke shi tun yana alfijin. to amma kuma dai wannan bai hana ba, sun ta abin da suka yi ta yi kuma addini ya tabbata, ƙarshe dai ya tabbata da. to su kuma me sakamakon su? allazina sa'u fi ayatina mu'ajizin ulaika ashabul jahim, wadannan sune yan wuta. to kaga sunan su yi ta kokari ka Allah ya sauke turma wannan kokari nasu, su yi ta kokari har da su ɓata lokaci, su sha wahala, su kasa baccin dare, su ce da dukiyoyi masu ɗimbin yawa, har ma su sami shahada wani lokaci duk a banza, duk su je su shiga wuta, duk su karata su yi wannan aiki ba ji ba gani, ba su hutu gaskiya. in ta kunu ta alamuna bai nan mai alamuna kamar ta alamu. me yasa me ke kawo nan karan ne? wa tarjuna min Allah ma la yarju. to kan kama Allah kuma ya taba ya matsi. ban san inda karan ke fito ba, yana wani kara gum a wannan ba su duba ba ita bace. to kaga ma'aikata biyu ke, ma'aikata biyu, waɗannan sun yi imani suna ƙoƙarin su tabbatar da addini, waɗannan kuma su imani ba suna ƙoƙarin su gagarar da addini. kowa yana aiki, to ƙarshe kuma kowa zai ga sakamakon aikinsa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معجزين أولئك أصحاب الجحيم. kowa kuma sai ya samu sakamakon aiki. to sai mu tambaya a doron ƙasa mai ke faruwa, su masu ƙoƙarin gagarar da tabbatan addini a ina suke son kada addini ya tabbata? a duniya ko a lahira? yawa a duniya ne suke so kare ya tabbata. to sai su hasara su rasa duniyan sai kuma addinin ya tabbata, kamar yadda muka gani lokacin wannan manzo addinin bai tabbata ba. ina su Abu Lahab, ina su Abu Jahal, ina Walid ibn Mughira, ina su wani duk sun wuce kuma addinin ya tabbata. to kaga hasara na ɗaya ke, kuma in ce na biyu kenan ma, tunda sun sha wahala a banza sun mutu, kaga sun hasara, sannan kuma addinin da ba su son ya tabbata ya tabbata. to da shi kenan sun yi babban hasara. to kuma lahira kuma na jira su, akwai sakamako kuma a lahira. haka ne Allah ta aiki cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fa yansahu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun hakim. wannan gaban hankali ne ga annabi ganin cewa wayannan masu kokarin su gagarar da abin su hana shi yiwa, sai Allah ta ake cewa da shi to ai ba kai kaɗai ba ma, haka annabawan da suka wuce ba ma wasu daga cikin su ba, kowanne. wa ma arsalna min rasulin wala nabiyyin, ba mu taba aiko wani manzo ko annabi ba. kaga kowane manzo da kowane annabi akwai banci tsakanin manzo da annabi. duk manzanni annabawa ne, amma wasu ba'adin annabawa ba manzanni ne ba. manzo shine wanda aka aiko shi da sako zuwa ga al'umma, shi ko annabi an sanar da shi shari'a. duk annabawa, duk manzanni an sanar da su shari'a, amma annabawa duk an sanar da su shari'a. amma wanda aka yake da mission din ya ga wata al'umma hasatan shi ake ce ma manzo. to wani kuma shi yake amfani da sakonsa shi da iyalansa da wanda suke kusa da shi, ba a ce mai kira jama'an gari ba. to shi kuma kaga annabi kenan ba manzo ba. to ko annabin ne ko manzon ne, ko manzon ne kai zama ce ko annabi ne. wa ma arsalna min rasul wala nabi hatta annabi illa idza tamanna, fa ce in yi buri. me burin annabi? tabbatar addini, yaga cewa kowa yayi imani duk an tsira. wannan shine babban burin kowane annabi, kuma babban burin kowane manzo. in manzo ya zo da sako ya zuwa ga al'umma, fatan sa ita ce al'umman nan ta shari'a, ta dawo bisa turban addini. dama da akan aiki manzo ya zuwa wata al'umma ce da ta fanɗaye, kamar da aka aiki Musa ya zuwa Fir'auna da jama'a.
in an aiko annabi yakan zama an manzo an turo da shi ne zuwa al'umma wadda ta fandare. To burinsu shine ta taso daga fandaran ta koma turban addini. Sawan wannan al'umma din dama can tana fandaran kafirci ne ko tana wani fandara ne na bid'o'i din iri ne. Annabawan bani Isra'ila da yawa suna shiryar da al'umman su ne wanda suka fanfandare ta hanyar bid'o'i. Su suna da addini, suna da littafi a Taura, amma wani lokaci su kai kan zama na yau da kullum an jijjirki tafassaran a Tauran kuma ayoyinta an koma ana wayansu abubuwa, ko kuma a Tauran nan ta hana a yi abu amma ana yi. To dai burin kowane annabi ko manzo shine ya ga cewa al'ummansa ta koma bisa turban Allah ta'ala, addini ya kafu, al'umma sun imani, kuma ya kaga wannan shine hanyar samun tsiran su gobe kiyama, shine burin kowane manzo. To illa idza tamanna in sai face in yayi burin ganin addini ya kafu, alqash shaytanu fi umniyati, to sai shaytan ya wurga abin da zai iya wurgawa kenan a burin annabi din, shi kuma sai shaytan ya zo da rundunansa. Shaytanun mutane kenan waɗannan su wanda ka gani suna ta fafatawa da annabi din, addinin ba zai tabbata ba, su wane ne kenan su shaytanun kenan ai su ko ba ko ka ce ai shaytan aka sai mun ce muka ce sai mun ce maka suna bin wane ne su wayannan babban shaytan ne, su ne shayatinul ins wal jinni yuhi ba'dhum ba'dan dhurufal qawli gurura wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum. To kaga shedanun mutane da na aljannu kenan ya tabbata cewa lokacin da Qurayshawa suka ji labarin manzo Allah ya fito zai rutsa da ayarin su na dukiyar su da ta zo daga Sham, sai suka nan da na aka aika kowane gida, ba a dauke ma kowane gida ba, kowane magidanci in ma ya zo da kansa ko ya turo wakili don aje a yaki manzo Allah. To da suka firfito duk suka gama shirin yaki, kowa yawo shiri har sun yunkura za su fita. To shi shedan yana ganin ka a yau shi kenan an gama da annabi, an gama tun da yake shi ya fito ne da mutane kalilan ba da nufin yaƙi ba. Ga yanzu ga runduna ta gangami ya haɗu na runduna mayaka sama da mutum 1000, shi ko mutanensa 300 ne da yan kai. To ga runduna sama da mutum 1000 mayaka da mahaya da makamai sun fito, shi dan yana ganin ai shi kenan yau an gama da annabi. Kawai sai wani tunani ya zo musu, yanzu za mu fita maka mu bar maka ba kowa daga mata sai yara, alhali muna da rigima da Banu Bakar. To in Banu Bakar suka ji labarin mun tafi ba yanzu garin maka ba kowa, sai zo kawai su kwashi su sai kawai ba yaki ba ganima kenan, kawai sai mu dawo mu tara an ko awoce mana garin mu kenan. Suka ce a to ya za a yi kenan, kaga yanzu dole a yi tunanin ko a dan arabu biyu kenan, ko arabu biyu, ko a ce to rabi su zauna rabi su tafi. Sai ke dan ya biyu ga shi yana son ya rusa burin annabi, ga burinsa yana nema ya rusu yanzu kuma in suka raba karfin su ai ba su yi murkushe shi ba. Kawai shi dan ya ga abin ba nayi bane, sai koma kawai sai zo a sifan sayyid din Banu Bakar, sai gashi ya zo sai ka shugaban Banu Bakar da muke jin tsoron za su kawo mana hari, yace haba ai ba ranan wannan bane, tsakaninmu da ku duk ɗaya ne, ai wannan makiyin mu ne duka, rigimin mu na cikin gida shine za ku kawo alhali ga babban makiyin mu gaba da suka ce yayi daidai, kai ne ma komanda. Sai aka ranka ka akai ashe shi dan ne, shi dan sosai. Da aka je wajen shi suna ganin shi ne komandan su, yana jaye da su, da suka je sai ga mala'iku na soko, sai suka ga komanda yana ce da su inni ara ma la taraw inni akhafullah. Ashe shi dan ne, sai dan na guje yace na ga abin da ku gani, shi ya ga rundunar mala'iku na soko. To ina ba ku misali ne ce to kun ga ashe burin shi dan kullun shine na ya ingiza mabiyansu su kuma su gagarar da burin annabi. To shine fa yulqi shaytanu fi umniyati, sai shaytan ya wurga abin da zai wurga a burin annabi dan. Annabi ne burin annabi tabbatan addini, ne burin shaytan warga addini. To shi kuma sai ya zo da zasu runduna na nufin ya hana wannan. Fayan sakullahu ma yulqi shaytanu thumma yahkumu Allahu ayat,
sai Allah ya share abin da shi ɗan ke wurgawa na ingizo jama'ansa ɗin da runan nasu ya kawar da wannan sannan ya tabbatar da ayoyinsa hukuncinsa sai addinin ya kafu dara abinda duk shi ɗan ya wurga la'alla na ƙarerayi ne da yaudara da yaƙi da tear gas da bullet da 'yan sandan tayar da tarzoma da kurkuku da kotu da tribunal duk sai share su sai ayin Allah ta tabbata kalimatun lahiyar dole ƙarshe duk wannan katarkace shi ɗan ɗin sai kaga duk ya kawo har da jiragen saman yaƙi da su bama-bamai da su menene su mai ko da menene ma duk sai Allah ya share wallahu alimun hakim Allah masani ne kuma gwani yawa ya san dabarorin da shedan yake bi ya da abubuwan da ke cusawa kuma gwani ne wajen ya kawar da wayannan shirye-shiryen iblis din sawa'un na makami ne ko na karere da yaudara adala tattaban ƙarya da aka rubuta a dunga sharri zuba sharrori to duk wannan abin da ma yalki shedan ke sai kaga ya zo ya wuce liyaj'al ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum don Allah ya sa abinda shaytan ke wurgawa din nan ya zama jarabawa fitina ga waɗanda a zuciyansu akwai ciwo da kuma masu busassun zukata qasiyati qulubuhum wanda yake zukatansu busassu ne to su abinda shaytan din nan yake wurgawa yana zama fitina gare su in ya wurga ƙarya ko yaudara ko sauran sai su sun ga gaskiya in ya wurgo makamai sai su ce kai ya kai yawa ya dai yi masa yana da ƙarfi sai su yaya wa za su bi annabi ko shedan sai su bi shedan suna ganin ƙarfi na tare da shi ke da iko sai su bi sai su dama su in addini ya ƙarfi suka ga ya murƙushe maƙiyansa kullum ya je yaƙi kawai sai ya dawo da nasara to sun san shi ne gaskiya masu ciwo a zuciya wanda ba su da cikakken yaƙini su ma'aunansu na zahiri ne a duniyanci suke gane komi a zahir idan suka ga addinin nan ƙarfi yake ta yake yana ta ƙarfi yana ta ƙarfi kullum aka ji aka gwabza da shi sai ya mangara sauran a dawo da ganima waye ba zai addini ba tsab kowa sai ka ga yayi to amma shi dan yazo da nasa wata rana fa ana firge don ko ba komai ma Allah ta'ala yana jarabta kowane bangare yana jarabta imanin masu imani da kafircin kafirai kamar da yake jarabta kafirai da imanin mu'mini wani lokaci sai ya zamana kenan haɗi tashi ne wata rana sai ya zama galaba Allah ya ba makiya to sai makiyan su sare sai masu zuciya da ciwo su fara zace-zace kamar da suke cewa ranar handak ma wa adana Allah wa rasuluhu illa gurura masu zuciya da ciwo da munafukai suka ga cewa yanzu gashi an zo an rutsa da su yanzu mutum yana jin tsoron je tsugunawa kan aramke shi amma sai ga annabi na murmushi yana cewa ainihin an mashi albishir cewa zai ci daular farisa da rum lokacin su ne manyan daulolin duniya to sai suna cewa mutum ya zaga ma ya tsuguna yana jin tsoro yanzu shi wai za a ci rumu da farisa to suka fara jin tsoron cewa yanzu dai sun mutu kawai amma suka suna neman uzurori da sauransu da masu zuciya da ciwo masu shakku kenan da suna da imani amma kuma da ba da irin imanin ba karfi akwai mai raunin imani akwai mai zuciya da ciwo akwai munafiki tsantsa munafunci ma shi akan kansa yana haduwa ne da imani da kafirci ne a zuciya ɗaya shine munafunci idan munafuncin ya cinye zuciyan kafircin ya zama tsantsa kenan kuma ta yi imani ya rika dagowa a hankali ya rika kawar da shakku da zace-zace har ma shi kenan sai imanin sai karfi akwai mai zuciya da rauni yana shakka yana ya yi imani amma yana shakku akwai kuma wanda yake shi imanin sa ya imanin ba ce ba imani ba amma da in duniya ta yi daidai addini ya yi daidai in ba ta yi daidai ba zai bari
to irin wayannan mutane to lalle abin da shi ɗaya yake wurgawa yana zama fitina gare su don su ba su kan ga cewa addini yana inda karfi yake su suna inda karfi yake nan suke tare da shi saboda haka idan da makiya addini za su yi karfi su zama iko na hannunsu to su za su in kuma abuta addini suke da iko da karfi to nan suke to kaga wannan alama ce ta imani yau alaman imani shine ka san abin da kai imani kai yaqini da shi ko ma me zai faru kana nan tare da shi imani kenan to sai zama fitina ga waɗanda suke da zuciyarsu akwai cuta da kuma masu busassun zukata sai su ga cewa su dai suna nan tare da mai ƙarfi wani lokaci sai su ga kamar shaidan ke da ƙarfi sai su koma ɓangarensa don kuma al'amarin ya rushe to sai kuma su yi takaici su yi baƙin ciki su ce ina ma muna tare da su da mu samu da rabo mai yawa wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'i su ko azzalumai suna cikin sabawa manisanci to suna nan akan cewa su dai kawai su kawai ko ma me zai faru kawai ba za su taba yadda ba to kaga wannan ya nuna akwai kafirai tsintsa wanda su azzalumai ne ko ma me zai faru kamar wanda suke rike da iko su ba za su taba sallamawa me rike da iko fa wanda yake rike da iko a bisa tsarin kafirci shi ba zai taba sallamawa ko kana zaman zai bi shi sab dole shi ke da iko kuma dole kamar yadda manya-manyan ƙwarashawa suka tsaya na aika suka tsaya ba suka mutu ɗaya daga cikin dattawan ƙwarashawan har ya ga nasarar da musulunci ya yi shi ne Abu Sufyan sai ya musulunta radiyallahu anhu amma da ya ga alaman ƙarfi ya koma gidansu sai ya wata magana ya ce to fa banu umayya mulki ya zo hannu kar ku yi sake ya ce na rantse da duk abin da Abu Sufyan yake rantsewa da shi ba wuta ba aljanna to kaji imanin Abu Sufyan kar ku sake in mulki ya zo hannu yanzu ya rantse bai ce ya rantse da Allah ba ya ce ya rantse da duk abin da yake rantsewa da shi wato da guma kansan da ya imani da su tun fida zan ba wuta ba aljanna mulki ne kawai to ya fita hannunsu ya musulunta yanzu ya ga alama ya dawo hannunsa ya ce to ba wuta ba aljanna to shi kuma ɗansa shi kaga shi ma abin da ya tabbatar da mulkinsu to kaga sauran ko duk shi da yawan suke nan sauran ko duk su an rabke sun tafi to su fa kam kasiyatu quran bayan abin nan azzalimina lafi shiqaqin bai su fa ba za su ba imani ba saboda su suna ganin karfin su ne zai tafi mulki ne da dukiya da iko shi ke hannunsu to kuma yanzu in addini ya kafu su sun hasara to su za su jaze zuwa ƙarshen su kamar yadda Abu Jahal yayi har ya shahada a tabarkin gumakansa har ma ya ce wai a soka kanshi amma shi a daga dundun duniya ta sani ya mutu yana kara iyayen gijinsa shi yana alfahari da wannan sai da ya shahada a tabarkin bautan gumakansa ba ja to ka gani to su ga azalimi ne ke kun kullura anan an bayyana mutane iri uku ko kuma ce hudu duk da mu'mini a cikin su alladhina sa'u fi ayatina mu'ajizina dinnan an ce akwai alladhina fi qulubihim marad masu shakka kenan sun imani amma kuma dai anya ko da gaske ne wannan annabi ne anya ko za a yi nasara a wannan al'amari anya ko wanda abinda annabin ne yake cewa addini ne zai tabbata anya ko zai tabbata to bari zai mu gani muna nan dai tare da shi in yayi nasara idan suka ga alaman za a murƙushe shi ina za su koma sai su karkata zuwa can tuka masu da muka ce wannan al'amari za ka jaji muna bala'i kana dan murƙushe kabilun laraba ka tashi kaje za ka yaƙi rumawa an ce maka rumawa kan wallata ne kasiyatu qulubuhum kuma masu busassun zakata kaga wannan zuciyar ta kekashe wato ainihin shi kuma baya ganin komai shi abin da yake da inda karfi yake da nan yake da shi ko shi ko azara ba ruwan shi ko ya rauni ko ya karfi yana nan ba zai ba shi ne wanda kamar cikakken ike ko ke hannunsa shi ko da za a tuɓe shi a sashi a kurkuku yana nan akan abin da yake kamar yadda lokacin da shi Abu Jahal aka kada shi yana cikin gawawaki bai gama cikawa ba amma duk da haka ya tsaya har ya cika saboda shi za ka sami shi gab da zai cika Ibn Mas'ud ya sami shi cikin shi tunda yanzu mutuwa za ka yi la mahalata ka imani mana ku cika da imani
ka tsira kenan. Yace sai bude bakin sai yace ba ya son Muhammadu har abada ba zai taɓa imani ko da zai cika. alladhina fi shiqaqin ba'id kenan azzalimai kenan. wali alama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum, wanda aka ba ilimi kuma su san cewa wannan abu gaskiya ne daga wajen ubangijinka, su imani da shi, zuciyarsu ta tawadu ya zo a gare shi. wa inna allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim, kuma Allah mai shirye da wanda suka imani ne ya zo ta farki madaidaici. Allah ka shirye da mu ya zo ta farki madaidaici. wannan aya da muka fassara ta ga umniya din annabi da umniya din shedan, muka fassara umniya da buri, wanda tamanni sanannen abu ne ma'anansa kenan a luga. tamanna kaza yayi burin kaza. akwai wasu da suke kafa hujjan cewa wai tamanna ma'ana qara'a ne. suna kawo wani baitin Hassan bin Sabit da yake cewa tamanna kitaballahi awwala laylatin wa akhirahu laqa hamamal maqadiri. tamanna kitaballahi ma'ana qara'a kitaballahi. to sai suka fassara wannan tamanna, sai suka fassara cewa karatu ne, har suka kawo wani, suka ce ma sanadiyan saukan wannan aya wai annabi ne yake karatu na alqur'ani, wai sai ya karanta afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithatul ukhra, wai sai shedan ya wurga masa a bakinsa sai ya ce wai tilkal garani qulula wa inna shafa'atuhunna la turtaja. sai ƙwarsha suka ce da annabi yana ta sukan gumakanmu yau kuma ya yabe su, ya ce ma ana fatan a sami ceton su. sai suka yi sujada don godiya, duk sai suka yi sujada suka ce yanzu kuma Muhammadu Laila ya zama namu, yanzu ya ce gumakanmu ma ashe ana fatan a sami ceton su. tilkal garani qulula ma'ana su wa'annan su ne mala'ikun tun asali, wa inna shafa'atuhunna la turtaja, kuma ceton su ana fatan a samu. bayan ya karanta afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithatul ukhra wanda ke cikin suratul najm. saboda haka ne ma sai suka yi sujada. na a cikin ruwaya yayin da a karshen suratul najm da aka ce fasjudulillahi wa abudu, manzo Allah ya sujada kuma duk wanda suke wurin sai suka sujada, har da kafirai duk sun yi sujada, saboda yadda korowan karatun yayi sun girgita sosai. wannan ko su abinda suka ce wannan lokacin da ya faɗi wannan ne sai suka je cewa an yi buguma kansu suka ci suka rawu suna ta murna cewa ba sauran rigima da Muhammadu. yanzu kuma Muhammadu ya zama nan, ya ce guma kanmu ma ashe su ne mala'ikun tun bil azal da ake fatan a sami ceto, ashe ma kaga Lata da Uzza da Manata sa wai sai mala'ika Jibril ya zo ga ma annabi ce kai baka sani ba ranan kana karanta alqur'ani ai ce dan ya sa maka ayoyin shi ka karanta ayan ce dan, sai kuma wa'annan suka ji, wai sai annabi hankalin sai ya tashi bai ji bakin ciki. to shine aka saukar da wannan aya, ana lallashin sa, ana ce masa ai duk haka abin yake. duk annabawan da aka aiko ma da manzanni da aka aiko, duk lokacin da suke karatu sai shedan ya jefa nashi karatu, saboda gaba kai kadai ne shedan ya jefa maka karatu. wai ya zubillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. daga wannan fasara Allah ya isa, Allah kuma ya sauki, Allah ya sauki. wannan magana tana da zurfin umki na tasiri mai yawan gaske. abinda take cewa da yawan gaske a ciki, daga so tana nuna cewa shi annabi bai da isma, ba katangagge bane, Allah bai kare shi ba. kaga ashe dan zai zo ya sa murya a bakin sa sai a ji shi yayi karatu, alhali ba shi ne yake karatun ba, shi dan ne ya wurga masa. daga nan kuma bayan cire masa isma, har wala yau an sa shakku ga wannan wahayi. Blazil ma na taɓa karanta da daɗe a wani littafi, ina tsammanin littafin na karanta shi ko na kiyaye sunansa Awahiyas, sunan littafin Awahiyas. wai a Yahiyas kai mu ne magadansu, ta littafin tarihi ne da Ingilishi, wata baturiya ta rubuta. sai take cewa bayan ta kawo tarihin tun daga tarihi ne aka kawo dai tun daga samuwar dan adam bisa nazarin masu tarihi da ba su yarda da Allah ba, abin nan shekarun duwatsu, shekarun karfe, shekarun kaza, suna irin wannan. sannan kuma suka ce amma a nazarin addini ba haka bane, a nazarin addini
Allah ne ya halicci Adam, kuma sai ta kawo kisan yake a Bible da yadda Yahuda da Nasara suka dauka, to sai ta kawo tarihin duk tarihin hadda annabawa hadda har lokacin Isa hadda yazo ga daidai Musa dai a duk tarihi ne dai na da. To sai aka zo da tarihin manzo Allah sai aka ta musulunci sai aka ci ainihin su musulmi littafin da suke karantawa mai tsarki alkur'ani bai samu ba sai a zamanin halifansu na uku Usman bin Affan. Lokacin ne ya kafa kwamiti ya tattara alkur'ani aka zo. To amma an sami sabani wajen tattara alkur'ani. Ina ga muku abin da suka rubuta ne aka rubuta wannan tabi. An sami sabani wajen tattara wannan alkur'ani saboda shi manzon nasu lokacin da ake mishi wahayi wani lokaci shedan ne yake mishi wahayi wani lokaci Allah. To su kuma yanzu su musulmin duk sun rude sun rasa gane cikin ayoyin nan wanne ne na Allah wanne ne na shedan. Saboda haka wasu dai daga ciki ana jin na Allah ne wasu kuma ana jin na shedan. A irin wannan fassara ne kuma Maulana Salman Rushdie ya rubuta littafinsa da ya samu suna ayoyin shedan. Ya nuna cewa ainihin shi shedan ne kan yi ma annabi wahayi. To masu faɗin wannan sun kore isma ga annabi. Na farko shi dai karatu in ka lura da kyau tamanna ba yana nufin kira'a ba, yana nufin burin. Saboda har wala kuma in ka duba siyakin alqur'ani, duba ayoyin farko, ayoyin da muka karanta kafin mu karanta wannan aya. Ya ayyuhal qul ya ayyuhan nas innama ana lakum nadhirun mubin. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. ما معنى wannan والذين سعوا في آياتنا معاجزين waɗanda kuma suka yi aiki a ayoyinmu na su gagarar da su wato su hana addinin kabuwa. To sai aka ce ma annabi to ai ma duk annabin da aka aiko da duk manzon da aka aiko shi ma in yi burin tabbatan addini sai an sami masu gagararwa sun nemi su gagara, sai Allah ya tarwatsa abin da suke ƙwarin su gagarar din ya tabbatar da addinin nasa. Wannan sai a sarari a yakin karatu ba wani rigima cikin mukaddara sai wani zo ce mana ai karatu ne ya kawo mana kissan cewa wai ai ashe sanadiyan saukan ayan nan ballanta wannan ayan madaniya ce, wancan ko wannan jimi zahawa makiya ce. An ce ma bayan saukan wannan jimi wanda suka hijira zuwa Habashi sai suka dawo sun dauka ce an ce musu duk Qurayshawa sun yi sujada bayan annabi sai suka dauka sun musulunta sai suka dawo. So kaga wancan lokaci ana gayan gallaza musu azaba ne. Wannan ko sun sami gida har an biyo su da yaki sai ana nuna cewa kar ya damu a dai ci gaba alƙawarin Allah gaskiya ne addinin nan zai kafu. Ganin cewa wani lokaci nasara galaba a gari ko lokaci galaba ga wancan jarabawa ce ake masu raunin imani. Don su masu raunin imani su suna son inda yake da ƙarfi ne. Duk inda yake da ƙarfi nan suke in suka ga annabi na da ƙarfi suna tare da shi, in suka ga mushrikai na da ƙarfi suna tare da su. To wannan sai zama abin da kokarin da shedan yake yi, shedan ta wace hanya yake aikin sa ta hanyar shedanun mutane. Saboda haka ne ma ainihin fasara ma shedan din nan fasara shine wayanda su suka kokari su tabbatar nan mai fasara cewa lakin shayatin al-insi min arbabil atma'i wal agrad yaquluna bayna nabi wa umniyati al-khairiyya. Shedanun mutane shi bai ma kawo batun shedan ma wancan iblis ba ma shedanun mutane kawai ce su kuma sai su kokari su gagarar da su shiga tsakanin manufan annabi da burinsa na alkhairi bitamwihi wa tazwifi da ainihin kawo jabu na addini da kawo shubha rudu wa hada ma'ana ilqa'i shaytan fi umminati rasulani. Wannan shine ma'anan wurgawan shaytan a manufan annabi da manzo. Wa huwa yabni wa shaytanu yahawilu al-hadab. Shi annabi yana gini, shaytan kuma yana kokari ya rusa ta hanyar ma'aikatansa. To wannan fassara na farko biya ma saba masu yakin karatu. Ya saba kawai ana cikin magana sai kuma baka wani labari a kuma aka ce wai sanadiyan saukanta wannan aya madaniya ce ya kai ta sauka a in wancan kisa na ku na garani qur'ula ya faru a Makka sai aka jira sai a Madina aka saukar da aya. To kuma me ya kawo maganan anan? To wannan irin wannan shi kanshi wannan fasaran yana daga cikin mayar shedan yi ummiyati shi kanshi wannan fasara da yanzu ya sami hanya a cikin tafsirori da dama
sun ka kawo wannan kuma suka kafa hujja da cewa an rawaito a wuri kaza an rawaito kaza an rawaito kaza nan Sheikh Taifa ya kawo kissan wayannan yace an rawaito daga wajen su wane ne nan an ce daga Ibn Abbas ka san ruwayoyin Ibn Abbas da a ce Ibn Abbas da ka sha mamaki komi zaka ji an ce daga Ibn Abbas ne saboda an samu in su yaransa da suka yi ta cewa Ibn Abbas ya ce kaza Ibn Abbas kamar Ikrama akwai kuma zamanin mulkin Banu Abbas ma akwai fadawa masu cewa a Ibn Abbas ya ce kaza ko mene sai a rubuto sai a ce Ibn Abbas ne wasu kakansu kenan sai su kuma Abbas su ji dadi Ibn Abbas ne saboda ka ce kai an ce wannan ayan an rubuto daga Ibn Abbas ya ce tana nufin gabas ne wani kuma ce wani an rubuto daga Ibn Abbas ya ce yamma ne an rubuto daga Ibn Abbas ya ce kudu ne an wane daga Ibn Abbas ya ce arewa ne an wane daga Ibn Abbas ya ce sama ne an wane daga Ibn Abbas ya ce ƙasa ne duk abu ɗaya gabas yamma kudu arewa sama ƙasa duk Ibn Abbas ya aka roto daga gare shi duk abin da nan sai kin ya ce Ibn Abbas to ne an ce ya roto daga Ibn Abbas da Sa'id bin Jubair da Dahaq da Muhammad bin Ka'ab da Muhammad bin Qais duk sun ce sanadiyan saukan wannan aya cewa shine lokacin da annabi ya karanta wannan sai shi dan ya wurga mishi wannan magana sai ya ce wai tilkal garani qulula wa inna shafa'atahunna la turtaja to wai sai daga baya sai annabi Allah ya ga mishi wannan to shine ne sai ya bakin ciki sai ya ga mutane ce musu sai ga masa ba ni na faɗa wannan magana shedan ne ya wurga mu to daga nan kuma kaga makiya sai suka samu maganganun cewa ma har ma da cewa ma ayoyin ma akwai na shedan a ciki amma ba a san wanne ne na shedan ba shi alqur'ani ma'sumi ne annabi ma'sumi ne alqur'ani Allah ta'ala cewa la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi shi kuma wannan annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annabi ma'sumi ne ba zai taɓa furuci da wani abu kuma ba zai yi shedan ya kusa da annabi ballan ina wurga mishi magana a lokaci guda an kaji maganganun da wayannan suke nuna suna nuna rashin isma ga annabi suna nuna shi annabin nan kamar wani ordinary mutum kamar kowa har ma anan ka ce wannan an ce wani mujahid ya ce kana nabiyu sallallahu alaihi wa alihi idza ta'akhkhara anhu alwahyu tamanna an yanzila alaihi fa yalqa shaytanu fi umni fa yalqa shaytanu fi umni wai annabi ya kasance idan an dade ba a masa wahayi ba to sai ta fatan awo mishi wahayi shi kuma shaytan sai ya zo sai ya mishi fa yansahu Allahu ma yalqa shaytanu wa yukima sai Allah daga bai in ya awo mishi sai ya ce ai wannan wahayi wanda aka yi maka da ai na shaytan ne sai a shashshani sai a kawo ayoyi Abu Ali al-Jubai kuma yace innama kana yaqulu fil qira'ati sahwan fiha wai yakan yi kuskure ne wannan ina karanta muku abinda mutane suka faɗi kenan saura makiya su dauka su ce abinda muka ce ke muna goge abinda suka ce duk suka mana irin wannan ana faɗa wannan sai su gutsu da kaji ma ce ka haka ma sukan dauko a littafi sai ce a littafin su an ce kaza an ka duba sai kaga an kawo magana ne aka goge an kawo ruwayoyin da aka kirkiro sannan aka ce wannan ruwayoyin ƙarya ne to amma sai mutum ya je ya ɗebo ɗan ruwayoyin sai ya tabbatar da magana sai ya ce maka da duba da tafin shi a shafi kaza in ka je sai ka duba sai ka ga wannan amma an kawo shi ne a matsayin ruwayoyin ƙarya sannan aka zo aka goge shi to ka karanta gaba ɗaya mana me yasa kai ka kafa hujja na tabbatan abin a inda ake kankare shi wannan rashin adalci ya ina to yin ka shi Abu Ali al-Jubai yana cewa wai annabi yakan yi kuskuren ne da bisa rafkanuwa ya karanta ba daidai ba yace kuma wa zalika jaizun ala nabi wannan halas ne ga haƙin annabi yana iya kuskure fa innahu sahwa la yura minhu bashar wani ai rafkanuwa ne kuma ba wani wanda ya tsira daga rafkanuwa amma wala yalbas an yi bihahu Allah ta'ala alai ba zai dade ba sai Allah ya faɗaka da shi ka san lokacin nan kai kuskure da kai karatu me ko ka karanta kaza ka karanta kaza ne sai a gyara mashi wa qala ghayruhu inna ma qala dhalika fi tilawati ba'd al-munafiqun an igwa'i ash-shayatin wa huwa ma annahu min al-Qur'an to wani kuma sai ce a sai dai wani ne ya karanta daga cikin munafikai shedan ya jefa mashi wannan magana sai su kuma kafirai suka dauka maganan annabi to shi wannan yana kokari ya wanke annabi
ne da tunanin cewa ko haka nan ya auku din sai ce in ma ya auku to ba annabi ne ya karanta ba, sai dai wani daga cikin munafikai ne ya karanta, shedan ya sa ma munafikin wannan kalma din, su kuma shirkai suka ji daga wannan munafikin suka dauka daga alqur'ani. Wasu dai su dake sun yarda cewa ma batun gara ne ku ya auku. Mu a wurin mu tatsuniyan gara ne ku an kirkiro ta, an kirkiro tatsuniyan gara ne ku ne, kuma yana da cikin mayar shedan, kuma mayar shedan yana da yawa yanzu a cikin al'ummar nan, wanda shedan zai wurga wani irin magana da ta yada tsakankanin mutane, sai ta yada ta har da malamai sai ta magana sai ta fassarorinta yau da kullum ai ta fama da ita. To har wala daga cikin yunkurin shedan na ganin bayan addinin nan shine na kin bin wasiyar annabi, wasiyansa ta ranar gadir, wanda shi ma yana da shi ma ya rike shedan, tunda ko yayi musu ilkayin kar su bi wannan, to da basu bin ba sai suka yi kokari su abubuwa daban-daban, ba abin da basu yi, suka yi madda daya, suka yi na biyu, suka yi na uku, duk kokarin sai sun rufe wannan. To shine kuma daga cikin ma ya shedan shine da aka yi ca akan Amirul Mu'minin, shi ma a wannan mun karanta a Najir Balaga yana cewa to shedan ya tattara rundunansa don su yaƙe ku, shedan ne ya tattara rundunansa domin su yaƙe ku. Wata yana nufin wanda suka je suka nufi Bakara suka yi ce to ga shedan can fa yawa wata hudu ba da yayi a kafin ya bar Madina, yana cewa to shedan fa ya kora rundunansa sun yi Basara, kuma lalle ba za ku haɗo su ba sai a fagen fama. Kaga tabbatar ma ya riƙe shedan kenan. Har wala yana shi ma ya riƙe shedan kokarin da aka yi zayyafa addinin a rufe gaskiya, amma kuma Allah bai yarda ba, ta yadda duk yunkurin da aka yi sai da gaskiyar nan ta yi bambaro, ta tsaya kyam, ana iya ganin ta, an jefa ta a ruwa an danna ta taso ta yi bambaro a doron ruwa, sha ba an nutsar ba ce ta ce ina nan ita gaskiyan sai ta dago, sai da aka san da ita. Duk yunkurin da suka yi na su rufe sai bai rufa, domin daga cikin mayar riƙe shedan abinda aka yi a Karbala, yanci mayar riƙe shedan ta taro rundunansa aka ga cewa in aka ratsa da Abi Abdullahi Hussein a falalin jeji aka kashe shi da duk magoya bayansa, a hamada aka tafi aka bar gawakin an gama, haka ko aka yi. Amma Allah ya yarda wannan ya buya, sai zama yanzu ana ta tunawa da abin. Kaga wannan bayan sa kuma ya rike shaytan kuma ya hukumu ayati, yau gashi yanzu ana jajan Ashura da miliyoyin mutane suna tuna waƙiyan da aka rutsa da mutanen da basu kai 100 ba a falalin daji, aka yanke su, aka gutsutsara kawo kansu, har ana da liban kai, hawa suka ci tone suna cewa ina ne bizna jaririn nan, suna neman inda aka bizna jaririn don su tono su gutsara kan, har sai da ta kai mu an ce duk wanda ya kawo kan ba alawiye za a dora a mizani nauyin kan nauyin gwal din da za a bashi. Sannan suka fantsama ana neman kawo kan, in an sami kai ta rigima ni ne na fara gano a ne kowa ne saboda yana sai ci shi ne ya samu ka, duk ma yurki shedan ne, amma sai bai zauna ba. To burin annabi shine tabbatan addini, duk mutane su imani da addinin da ya zo da shi su shirya, burin annabi kenan. Burin shedan kuma shi ya zama san bai ba. To burin shedan ta hanyoyin da yake yi, ko ya tattaro rundunansa ya yaka, ko ya jefa maganganu na ƙarairayi a jefa a cikin saƙon, kamar yadda ya jefa ma annabawan da suka gabata. Ya zama yau annabi wanda Allah ya aiko tsatsarka, yau mutane suna cewa shi dan Allah ne ko dan Allah. Wannan ba waye wurga wannan mai kishi dan, kuma suna cewa shi ne ya ce hakan. Kamar yadda nasa suke cewa an kama Isa an kai shi kotu, aka ce ana tuhuma zargin cewa ka ce wai kai dan Allah ne, yace shi din wai haka ne, saboda kama aka yanke mishi hukuncin a gice shi. Wannan inda ba don wahayi ne ya zo da gaskiya ya gaya mana gaskiya dangane da Isa, ban ka karanta wannan labarin mai zaka ce? Zaka ce ga wani zindiki ya bayyana ya ce shi dan Allah ne ko? Abinda tarihi ya nuna kenan. Amma ka da yake wahayi ya zo mana, Allah ta yukimu Allah ayati, ya ko wannan annabi da sako tabbatacce ya nuna mana ba haka bane.
saboda ka ba mu jahilci al'amarin Isa ba wani mu jahilci al'amarin Musa ba. In ka karanta labarin Musa da Isa da sauran annabawa a cikin Bible kaga irin miyagun ga abin da aka rubuta da ba don Allah yana yukimu Allahu ayati ba da duk sai mu dauka wannan abin da suka faɗi wai sai su dauka haka ne inda ba don wahayi ya zuwa duk ba su ba annabawa isma ba. Sun ce wai ya zubillah annabi Nuhu wai ya sha giya wai yayi tatil yana daure da mayafi ya kwanta rashe da shi mayafin ya cire wai sai ɗansa wai ya gani ɗansa Ham wai sai kyalkice da dariya sai je kira Sam da yafi sai ce ku zo ku gani baba gashi na rashe da shi to sai yafi ya gani amma bai dariya ba sai ya shi ko Sam wai sai zo da baya ja mayafi ya rufe shi da Nuhu ya tashi ya kira su ya tsine wa Ham ya ce ƴaƴanka za su zama bayan Sam kai ko ya fi su je ka ba a tsine maka ba a sa maka albarka ba shi ko Sam aka sa mashi albarka saboda ka Sam shine uban Yahudawa shi yasa ma in Yahudawa sun yi wani ta'asa ka ce ba daidai bane sai a ce maka diddisaniya antisemitic so ne shi kuma Ham wannan tsinanin da ya ga tsare shi ne dariya shine uban bakin fata saboda haka ma yayansa ga sunan bakake kirin kuma Allah ya yi sunan din su bauta min farin fata shi yasa ma aka ɗibi mutane daga Afirka aka kai su America don aka bautar daga Afirka da fatawan Bible amma mun san wannan ƙarya ne tatsuniya aka kirkiro. Annabi Nuhu annabin Allah ne ya zo da shari'a da addini na gaskiya kaɗan suka imani da shi suka tsira a jirgin ruwa ba 'ya'yansa guda 3 ne suka tsira kawai kuma sauran mutane ba 'ya'yan Nuhu bane 'ya'yan zurriyatan man hamalna ma'a Nuhu zuriyan wa'anda aka dauka tare da Nuhu ne a jirgi. Allah ta cewa wa ma amana mahu illa qalil to qalil din nan aka dauka amma faɗi adadin su 84 ne amma faɗi adadin mazan su da matan su duk mun samu ruwaye daga imma to amma mutanen suka ce wai kuma ba gaskiya ne cewa bakin fata wai jinsin mutane ne yayan wani ne ba bakin fata yayan adamu ne kawai bakin fata yanayi ne yake kan zanyo zan mutum bakin fata da yawan bakakin fata da suke Afirka yanzu asalin su turawan turai ne wasu girikawa wasu rumawa wasu kuma mutanen aise ne wasu larabawa wasu yamanawa wasu ba mamaki har Chinese ba samu ko ina karanta wani labarin cewa wani gari ana ci mishi Lamu a Kenya arewacin Kenya aka ce wani jirgi tun a ko 14 ne ya zo ya nutse na Chinese wasu Chinese sun rayu daga jirgin suka je suka zauna a nan wannan Lamu din suka yi auratayya da mutane saboda haka a cikin mutanen Kenya din akwai Chinese amma yanzu suna da bakin fata yanayin wuri ne kawai ke shiga bakin fata ba wai jinsin ƴaƴan mutum guda ba to amma da yake wannan haka suka kirkiro haka nan kaga wannan mu yana cikin mai shedan in umniya din shine wannan a littafi a rubuta barna a ce to sai mu ce mun yarda amma ba annabi ne yake karatu a rubuta mishi wannan fassarar da kuka bayar yana da cikin mai shedan domin alƙashi dan fi kafirin min tafasirukum misal hadhihi al-irqa'at wannan irqa'atin da yawa wannan yana da cikin abin da shedan ya jefa a cikin burinsa na cewa to yanzu a jirkita ayan ne in ba za ta jirkitu ba da yake ayan alqur'ani ba za ta jirkitu ba sai su jirkita fassara yana cikin duk sun da annabawa sun yi miyagun abubuwa suka ce ma wani annabi shi kuma kasa na dai miyagun maganganu ba daɗin ji sun ce annabi Lut ma wa ƴaƴansa 2 ne mata su suka tsirata da shi sai suna kogo sai yan ta ce ma kanwan ko ɗayan su dai ta ce mu ɗaya wance yanzu fa duk mutanen mu sun halaka sai mu kawai muka rage yanzu zuri'an mu duk ya kare kenan sai baban mu in muka je maka aure su kabila shikenan ba wani kabila zuri'an suka ce ai ba sai ɗayan ta ce ai ko to ya za mu yi ta ce mai amfani da baba kawai mu haihu da shi su ya za mu sai suka ba shi giya sai ya bugu sai suka ɗauki al'aurarsa suka yi amfani da ita sai suka da sami ciki sai ɗaya ta haifi kabila kaza ɗaya ta haifi kabila kaza yana cikin abu yana cikin bible wannan yana cikin bible shaitan haka suka ce Suleiman ma yana zaune sai ya ga wani tsuntsu mai bin sha'awa sai ya bi shi a sauran gidansa sai kawai sai ya hango wata mata tana wanka a gidanta zigirgir sai ɗaya na kallonta ta fi duk cikin bani Isra'ila ba mai kyanta matan Uriya sai ya kira ta
yana nan a cikin bible haka nan. Sai kenan sai ce a shali uriya ya tafi yaki, sai aika ma kwamandan yan a sa uriya a gaba inda aka san lalle ba za a dawo ba za a mutu. To matun uriyan yana nan da ran shi ma wai sai ta sami ciki da Suleiman da Dawud kai, Dawud ba Suleiman, sai ta sami ciki da Dawud. To da sami ciki din tana da cikin ma sai aka aiko ai ma uriyan ma an kashe shi. To shikenan sai wai mala'ika ya zo ya gama Dawud cewa Allah ya fushi da wannan, ya ji ya sadu da matar wani har ta yi ciki da ta haifu da shi, to ya yi fushi da wannan saboda haka yaron zai mutu. Wai sai yaron ya mutu, wai daga ba amma sai sun sami ciki ita ta haifi Sulaiman. A cikin Bible yana na haka nan. Hada ma min ma yulqi shaytan, ilqa'u shaytan ga sunan birjik. To ba irin ilqa'in da ba su yi a wannan addini na batar da gaskiya, amma Allah ya kiyar sai an san gaskiya. Amma da hadisin garani kasan bai auku ba sam ba wai wani munafiki ne ya ce garani ko aka je koko wai wani ce kila ce dan ne ma ya faɗa kamar yadda wani taba jin wani mai so ya ce sai dai zama ce dan ne yazo ya ce garani qur'ula din aka dauka annabi ne ya faɗa, amma ba zai fito daga bakin Aisha. To bai ma auku ba. Ya wani yan shi ma ya ki shedan wanda ya jefa musu ka rubuta a tafsirori. Shikenan kun fassara kenan sai a tafi akan tafsiri da aka zo wanda aka fassara wannan sai a fassara, sai kaga ba ka gane ma'anan ba san abin da ake kore kanantar da kai bai ma'ana ba in suka fassara shi da wannan. Ya ana baka wani kisan da ya faru, kisa kuma mai muni wanda ya nuna annabi bai da isma. To su irin wayannan mutane sukan jawwaza rashin isma ga annabi da kuskure, sukan jawwaza annabi ya kuskure ko ya sabo ko ya wani abu. Amma in ka ce musu ɗaya daga cikin wanda suka dauka manya ne bayan annabi, in ka ce yayi kuskure sai duniya ta tashi, sai su zaro takobi ka kafirta. Wannan ne zaka ce yayi kuskure, amma ka ce annabi yayi kuskure sai kaga yawa yanzu suka ji magana. Amma ka ce wani ya kuskure, wa sahabin ne zaka ce yayi kuskure, to yanzu zai tashi da bala'i. Sahabi ba ya kuskure amma annabi yana yi. Inda zaka ce ai shedan ne ya hawa ne yasa shi ya kaza, fisir ya tashi da haka sahabin ne annabi shedan zai haukan shi. Baka ji wani sahabi ma ba su tara hanya tare da shedan ba. Wannan ruwaya ne suka rubuto, ba san sun zagi annabi ba. Suka ce wai annabi yana zaune a gidansa, yan mata suna kiɗa suna rawa, annabi yana zaune can sai Abubakar ya shigo, sai ce shedan a gidan annabi, sai ya zauna can. Sai aka ga yan mata masu kiɗa sun danna a guje, mai kiɗan ya danna a guje. Sai annabi ya ce hala Umar ya shigo ne, ya ce na san ayarina, ai shedan da Umar ba su haduwa. To ba su san cewa wanda ya kirkiro wannan hadisin bai san cewa ya ce shedan yana zama da annabi ba, ko ba kai kimi ba. Shedan yana zaune lafiya lau da annabi, Abubakar ya shigo yana zaune lafiya lau, amma da Umar ya shigo sai ya tashi saboda ba ya zama tare da Umar. Sun manta kuma sun ce wai annabi ya ce ku daidaita sau. Yana ganin shedanu kamar bakaken awaki a tsakanin mutum da mutum, shi yasa ka ga wasu suna matse kaka da akuyan shedan ya zo shi da tsakanin su har hada kafa, in ka dan matsa sai sake matso ka, saboda dace to shi tunda shedan kamar baki akwai ne sai ya shiga da karkashin kafan a in ka bude kafan da fadi. To idan Allah in shedanu suna zuwa masallaci annabi mu ai mun kade mu sai mu kwanta da su kenan, tunda cikin annabi masallaci annabi akwai shedanu a sahun farko gashi yana ganin su kamar bukaje akuya, ai mun kade ina mu ina tsira. Duk yana da shi mai shedan shedan ya ki ruga mutane abubuwa da daman gaske. Amma da zaka ce musu kamar nake cewa zaka ce muku wani shedan ne mishi ya cusa mishi wahayi ko ya sa mishi ra'ayin ya faɗi wannan, za ku faɗa da su. Amma in kai gaga su sun ce annabi shedan ya jefa magana a bakin sa, amma sun ji yayi daidai. To annabi ne ba yadda za a yi shedan ya je gare shi, ba wani ba. To insha Allah wannan da ina kokarin mu fanci wannan aya karara take kamar hasken rana. Duk lokacin da Allah ya turo annabi ko manzo sai yayi burin tabbatan addini da duk al'umma su imani a tsira, amma shi kuma shedan sai in gizo mutane su fada da shi domin kada abin ya tabbata kada imani. To sai Allah ta'ala ya kawar da duk kokarin shedan din, ya rusa duk kokarin shedan ya tabbatar da burin annabi. To amma fa shi wannan kokarin shedan din yana zama fitina
ga waɗansu don wasu daga nan kuma shikenan sanadiyan batan su kenan wayansu mutane alladhina fi qulubihim maradun wal qasiyatu qulubuhum wal zalimin to su kuma wanda Allah ya ba ilimi suka yi imani sai su gane wannan abin da ake wanda shi abin da shedan ne yake kullu-kullun da yake yi dama jarabawa ce sun sai an jaraba su saboda haka sai zuciyarsu ma su dada natsuwa kuma Allah mai shirye da wani su imani ne ya zo a tafarki mai daidai shi Allah samu cikin su wala yadalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tihum as-sa'atu baghtatan aw ya'tihum azabu yawmin aqim kuma waɗanda a cikin zuciyarsu akwai ko kuma ce kafirai ba za su gushe ba cikin shakku kafirai ba su gushe ba cikin shakku dangane da al'amarin tabbatan addinin nan ko kuma manufan annabin nan har sai sa'a ta zo musu baktatan ko kuma azaba na rana bakarara yini bakarara ranar ƙarshe a rayuwarsu kenan kamar yadda ya zo fir'aun ranar da ruwa ya haɗe da shi ko yadda ya zo ma shugabannin ƙwarishawa a ranar karon bada to shine azabu yawmin aqim kenan ranar da zai zo zama shi kenan ranar ainihin a tabar da al'amuransu kafin babban azaba na gobe kiyama su kan ba za su gushe ba suna nan a cikin shakku anya ko wannan abin da gaske saboda su a wurin su menene gaskiya ba sa gane gaskiya sai ta tabbata su suna ganin addinin nan na Allah ne to bai zai sa har ya zama za a iya yin za a iya kan shi wata rana ma har ai galaba a kansa inda gaske ne sai ya zama kawai kullun yana ta nasara ne shi ko a tarihi an nuna har annabawa ma an kashe kaga shi akan iya kashe annabi kenan kashe annabi ya nuna addinin da ya zo da shi ba gaskiya bane gaskiya ne ko da an kashe shi to wanda su masu shakku su sai dai in abin zai tabbata ne ya zama daram ko da zuwan annabi sai ya rika al'amuransa kaman kumfai da ka taba shi kawai sai ya murkushe ka daga sai abin ya tabbata daram to inda za a yi haka nan muƙaddara za a yi haka nan kawai da zuwan annabi sai ya zama kowa ya imani da shi tsaf ba wata matsala da ka yi imani da annabi shi kenan sai ka wadata ka yi tsawon rai ba ma ka rashin lafiya ga dukiya ga tsawon rai ga mulki in kana tare da annabi kana tare da gaskiya ba wata jarabawa da za ta zo kuma duk lokacin da kuka yi je yaƙi za ku dawo da nasara ne da ganima ba za ku ko ɗayan ku ba zai shahada ba ko kuma duk ku gama da azalumai ku dawo inda haka nan ne wa ne ba zai musulunta ba ai kowa ma sai musulunta to ana jarabawa ne sai a sa jarabawa sai ya zama shi ita jarabawa take sa ainihin masu imani su dake da imaninsu wanda suke da shakku su sa shakka su ce inda da gaske ne shi annabi ne mai yasa da aka je aka ciwya bai dawo da nasara ba mu tsammanin ne mutumin nan da gaske sai su fita ko kuma su koma su karkata ya zuwa wa'annan haka aka sami mutane har wanda suka je tabuka sun tafi an tafi da munafukai suna tsammanin cewa ainihin in an tafi ruma za su murkushe su sai Allah ya kautar da yaki to kuma har bayan annabi haka nan masu raunin zuciya aka suke to kamar da Allah ta'ala ke cewa wala yadalu alladhina kafaru fi miryatin minhu ba su gushi ba dangane da shakku dangane da al'amarin wannan sako har sa an kiyama ta zo musu ko kuma karshe da ya zo musu almulku yawma idhil lillahi yahkumu bainahum hukumci rannan na Allah ne wace rana da kiyama da in sa kiyama ta zo din nan to rannan anan Allah ta'ala ya saka ma mutane don haka tana aiwa a ga wani yana da mulki har ya tursasa masu imani amma a ranar lahira fa mulki na wane ne ranar na Allah ne ya kun bai zai hukunci tsakaninsu فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم wanda suka yi imani suka yi yaukan kirki suna gidajen aljanna na ni'ima والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين wadanda kuma suka kafirce suka karyata ayoyinmu su kuma suna da azaban walakanci والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا لا يرزقنكم الله رزقا حسنا wadanda suka yi hijira a tafarkin Allah sannan aka kashe su ko kuma suka mutu Allah zai azabta su kyakkyawan arziki
inna allaha lahu khairur raziqin shine Allah shine fiye mai azauta da yi bikalar na kuma mudkhalan yardawna zai shigar da su mashigin da za su yarda da shi mashigin wa inna allaha la alimun halim Allah masani ne kuma mai haƙuri ya san yadda al'amura za su je su komo ya san yadda ya kamata yi kuma yana haƙuri da mutane har sai lokacin don kiyama ba za a tsere mata ba tana nan tafi saboda haka tunda tana nan tafi in ba a yi gaggawa ba yana nufin ba ta ne ba su sukan ga kamar in ba a yi ta manya-manya ta ƙare ba a nan kamar ba a lahira ne to lahiran na nan tafi kuma nan za a yi hukunci a karshe mu insha Allah za mu dakata sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi yau karshen shekara wato shekara ta daga ta kare dama shekara tana da kamar yadda wata yake wata yana yin kwana 29 ko 30 to kuma ita kuma shekara ta kan yi kwana 354 ko 355 saboda haka idan kwanukan yadda kasan in wata ya cika 30 to ko baka ga jaririn wata ba kashe gari ba za ka ce 31 ba saboda wata mu bayan kwana 31 bayan 28 bayan 31 in aka na 28 kaga jaririn wata bulalle ranar ba 28 bane ya nuna ranar 29 ne ko ma 30 saboda kazalika kuma in wata ya cika kwana 30 ko baka ga jaririn wata ba kashe gari ya zama ɗaya ga wata saboda wata mu baya yin 31 saboda ka yau shekara ta kare ga lissafin shekara daga lokacin da muka faru shekaran bara zuwa yanzu kwana 354 a shekara saboda ka shekara ta kare ko da ma lissafin mutum ya yake gobe ɗaya ga wata automatikiya saboda ka akwai addu'o'i masurai na ƙarshen shekara wanda idan mutum ya duba cikin mafadi zai ga akwai wata sallah da ake yi a rana mai kamar ta yau mai raka'a biyu da qulhuwallahu 10 da ayatul kursi 10 a kowace raka'a bayan fatiha daya da qulhuwallahu 3 da qulhuwallahu 10 da ayatul kursi 10 sama a duka raka'o'in biyu bayan mutum ya gama zai wani addu'a na nan ma'suri mutum ya karanta a cikin fatiha cikin abi ya ce ya Allah abinda na aikata a wannan shekara wanda ka umurce ni da shi to Allah ka karba mini abinda na aikata kuma na laifi wanda ka hana ni Allah ka yafe mini aka ce in mutum ya faɗi wannan shedan sai ya yi kururuwa ya ce ya kai cansa duk abin da ya aikata na wannan shekarar wayannan kalmomi sun rusa shi zai ga ya sa ka kai zunubi amma wannan addu'an kuma Allah ya yafe maka haka da kuma akwai addu'an gobe ɗaya ga wata ana son ka tashi da azumi ko da kana azumin alamis sai ka tashi da niyya biyu da niyyan alamis da kuma ɗaya ga wata farkon shekara mutum ya tashi da azumi kuma shi ma akwai sallah da addu'a akwai addu'a na madalin ta ma cewa Allahumma anta ilahiyal qadim wa hadhihi sanatun jadida fa as'aluka fiha al-ismata min ash-shaytan wa auna ala hadhihi an-nafs al-ammarati bis-su da addu'a nan shi ma maturi akwai a cikin mafatiha wai kana cewa ya ubangiji kai ne ya Allah kai ne ubangiji na tufil azar kuma wannan sabuwar shekara ce ina roƙonka kariya a cikin da daga shedan kuma da taimako ka taimake ni kuma akan wannan rai mai umarni da mummunan aiki to shi har wala in kana iya akwai addu'a dogo mai dan tsawo a cikin iqbal yana da kyau wannan addu'a din tun shi mai karanta a gobe in ya tashi da azumi ya wannan sallah din ya kuma wannan addu'a da insha Allah da fatan Allah ya karshe mu kuma kamar kuma idan muka saba in al-muharram ya kama mukan zauna kwana 10 farko na al-muharram din muna muzakaran waƙen ashura da duk abin da ya shafi addinin nan al misali kamar magana da nake ta yi na batun mai shedan da mu ga yana ko shi yana iya zama darussa irin wayannan a ga irin abin da suka gudana tarihi da irin gwagwarmayin da ya faru tsakanin masu yunkurin tabbatar addini da masu yunkurin kawar da shi wani lokaci ne da duk wani abin da ya sauka kadai na tunatar da mutane dangane da wannan addini yana da kyau a daidai wannan lokaci saboda kamar da muka saba din zamu zauna din haka nan farawa daga gobe insha Allah kamar yadda muka zauna da karatu din nan mai magariba mai isha mai ma'atam na yan mintoci sannan kuma insha Allah mun na gida kuma kamar yadda muka garke wani lokaci akan yi azumi
har wala mutane yana da kyau su dan zo da abubuwa kamar yadda suka zo ranar gadir kam sun burge mutane sun burge mu ranar sosai Allah saka da alheri ranar an zo da abinci malam har ma akwai wanda suka kwashi na mutum 5 suka yi na gida saboda ya wadata sosai saboda an yanka shanu an yanka raguna an gasa raguna an yi dambun naman shanu duk an zo da su to inda za a rika ko ba irin na gadir ba in aka danyi ko ma ta yasara da dan zo da daidai gwargwado a mutum ya zo da shayi da dan don adan ce mana mutane su zo da abinci da suka taraba saboda haka abincin nan kam lalle ya wadata sosai to haka ake so ya zama sosai ranar insha Allah wannan ma dai daidai gwargwado mutum ya zo da shi ko da kina san ranar gadir sau ɗaya ne a shekara kuma ranar ana murna ne wannan ma ko kana jaje dai akan ci to daidai da saboda haka daidai zo a dai zo da tuwon daidai gwargwado kuma insha Allah senta ma za ta yi kokari ta danyi wani mata ya tsara ita ma insha Allah to muna roƙon Allah ta'ala abubuwan da muka aikata na alkhairi a wannan shekara wanda ya yarda da shi Allah ya karba mana muna roƙon Allah duk abubuwan da muka kuskure da laifukan da muka aikata a wannan shekara Allah ya yafe mana Allah mai sauki muna roƙon sa kuma kamar yadda ya nuna mana ƙarshen wannan shekara to ya nuna mana farkon mai zuwa daga ƙarshen ta haka nan insha Allah Allah mana sauki muna roƙon ka alkhairin shekara mai zuwa muna neman tsirin ka kuma daga cikin sharri da ke cikin wannan shekara mai zuwa Allah ka kiyaye mu shafan shedan da sharri shedan da mabota da aukanan aikinsa ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم اغفر لنا وارحمنا واصل الاحداث بيننا والذ بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذريتنا انك انت التواب اللهم انا نرغب اليك في دوله كريمه تعز بها الاسلام واهله وتذل بها النفاق واهله وتجعلنا فيها من الدعاة الى طاعتك والقاده الى سبيلك وترزقنا بها كرامه الدنيا والاخره اللهم ما انكرنا من الحق فعرفنا وما عرفتنا منه واحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا وهدنا بما اختلف فيه من الحق باذنك فانك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم